halin yanzu muna tare da Comrade Nura Aliyu Batsari, matashin da zai yi tattaki daga Katsina zuwa Kano a daidai muna nan wajen gate din fita daga Katsina, wato welcome to Katsina. Ko da ke an ce daga bakin mai ita ya fi daɗi, so za mu yi fira da shi, mu tattauna da shi ta musamman, mu ji dalilin da yasa zai yi tattaki daga Katsina zuwa Kano. Malam Nura, me ya ja ra'ayinka ko kuma me dalilin tattakinka? A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda na alƙawalanta tun lokacin baya cewa idan Allah subhanahu wataala ya ba mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kadimul Islam nasara a kotun koli ta Najeriya, zan yi tattaki daga Katsina mahaifata zuwa Kano domin in je in taya shi murna, kuma in kai mai sako, kuma in taya al'ummar jihar Kano murna cewa gani na zo domin in taya su murna, saboda nasarar shi nasara ce ga demokaradiyya ta Najeriya. To ta yaya tattakin naka zai kasance? To kamar yadda na tsara dai, insha Allah zan tashi yau Juma'a, wanda ya daidai da 30 ga watan Januwari. Idan na tafi yau insha Allah zan kwana garin Kankiya, daga Kankiya washe gari zan wuce in kwana a garin Bichi insha Allah ranar Asabar. Daga nan na kwana zan isa Kano ranar Lahadi in je wurin mai girma gwamna domin in kai mai takarda ta Allah sa alheri, kuma in taya al'ummar jihar Kano murna akan nasarar da shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje kadimul Islam ya samu a babban kotun koli. To me ribar ka akan tattakin? Riba ta shine na biya na alƙawarin da na doka na sabki, shine babbar riba ta. Sannan kuma riba ta shine abin da zan yi zai jawo hankalin sauran gwamnoni na ƙasar nan, musamman ma arewa, akan su zo su taimaka ma al'ummar su wurin yin ayyukan raya ƙasa. Idan ka kalli mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje yana yin ayyuka na raya ƙasa, wato tun daga kan gine-gine na wato gina a mai da Kano sabuwar jiha, da kuma taimakawa matasa bangaren sana'o'i da ayyukan yi. Sannan kuma akwai ishu na wani program da ya bullo da shi, karkara assalamu alaikum, wanda za a rika zuwa ƙauyuka ana tambayar mutanen wurin matsalolin da suke fuskanta, so za ta kuma a yi masu maganin abin cikin lokaci. So wannan shine abin da ya ɗauka ma hankali, na ga ya kamata in je, kuma shine nasarata, domin idan na ji na sauke alƙawarin da na ɗauka, kuma na ƙara ma sauran gwamnoni ƙaimi akan ayyukan alheri da su zo su rika yin aikin alheri, saboda duk inda kake za ana kallon ka, idan kana yin daidai al'umma na kallon ka, ba wai 'yan jiha ka kaɗai ba, al'umma ƙasa gabaki ɗaya ko ina kake suna kallon ka. In ka je akwai wani sako da zaka gabatar mashi, koko da zuwa kawai zaka yi? Zan ba shi sako na taya murna, bayan nan kuma in ƙara jinjina mashi yadda yake nuna ma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari goyon baya, wanda idan zaka tuna ko lokacin da shugaban Muhammadu Buhari ya kwanta asibiti a Ingila, shine gwamna kaɗai a Najeriya wanda ya magana da shi ta hanyar waya, wanda mu talakawa muka tabbatar da shugaban yana nan cikin rai, yana da rai da lafiya, kuma yana cikin ƙoshin lafiya a lokacin. So ni a matsayin ɗan Katsina zan je in nuna mai godiya yadda ya nuna ma dan jihar Katsina godiya, ya soyayya da kuma goyon baya akan lamuran shi. So wannan abubuwan suna ɗaya daga cikin abin da za su sa in yi wannan tattaki, kuma wannan tattaki sadaukarwa ce ga shi mai girma gwamna da al'ummar jihar Kano da kuma al'ummar arewacin Najeriya baki daya. To daga ƙarshe menene fatanka? Fata na shine inda nake jin daɗi duk lokacin da aka kira ni ko aka yi magana, sai ga ana ƙara bani motivation, mutane suna cewa wannan abu da kai yayi daidai. To kaga abu ne mai kyau na ɗauko, kuma ni na kallon cewa duk abin da za ka yi in bai sa'a ma addinin ka ba, bai sa'a ma al'ada ka ba, ai ina tunanin ba wani abu bane ba. Abin da ya rage shine sauran mutane, musamman matasa yan uwana, su man fatan alheri, Allah ya kai na lahiya mai dole lahiya, kuma insha Allah tunda ba mu da fushin kowa, kuma ba abu bane wanda zamu yi wanda ya sa'a ma doka, Allah zai tsare mu da izinin Allah. Zan isa Kano lahiya, kuma zan je in gana da Dr. Abdullahi Umar Ganduje mai girma gwamnan Kano, in bashi wannan takarda in kwana in dawo gida.